أكرمك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. بجرما قمنا جهة زنفرة مالم دودا لوى ina roƙon dukkan shugabanni su yafe min tsarin gaisuwa, gaida shugaba, gaida kowa da kowa ne. Ina roƙon gaisuwa ga dukkan sauran shugabanni da suke zaune a nan wajen ya zama ya shiga cikin gaisuwa ga shugabanmu da ya cancanci gaisuwa da jinjina. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Lallai a takaice kwarai wannan taro ne zuwa ga abin da zai raya domin ba abin da zai raya mu kamar alkur'ani mai girma. Amsa irin wannan kira, amsa kiran Allah ne subhanahu wa ta'ala, wanda ya ce ku amsa kiran Allah da manzon Allah idan ya kira ku zuwa ga abin da yake raya ku. Ba kuma bako bane a jihar Zamfara. Jihar Zamfara kamar yadda aka ambata ta yi fice matuka. Abinda zan kara akan abinda mai girma kwamishina shugaban wannan kwamiti, babban shugaban wannan kwamiti ya faɗa shine jihar Zamfara bayan yadda take samar da mahaddatan alkur'ani na ban mamaki wanda suke karawa a dukkan sassan duniya suna dawowa da alƙan maɗaukaka, to wuce nan ma jihar Zamfara ta samar da alƙalan musabaka da a duk faɗin duniya ake alfahari da su. Ba wai kawai masu musharaka cikin musabaka ba, har masu alƙalanci wanda ake komawa cikin lamarin musabaka a duk inda ake maganar musabaka a duniya. Muna da su a wannan jihar, kuma yadda wannan jihar take da waɗannan alƙalai babu wata jiha a zatona. To bari in cire Borno. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Alƙur'ani mai girma da haddansa babbar ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana daga wasu mutane da alƙur'ani kuma yana sauke wasu da alƙur'ani. Wato inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wani hadisi. A hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ji abin da na faɗa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa ma'abucin alƙur'ani ya fi ƙarfin wuta ta taɓa shi, ya fi ƙarfin wuta ta ƙona shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lau jumi'a hadha alqur'anu fi ihabin lama ahraqahu Allahu bin-nar. Da za a tara wannan alkur'ani ba wai mutum ba, a saka shi cikin fata a naɗe, da ya fi ƙarfin Allah ya azabtar da shi da wuta. Sai dai malamai suka ce menene haddan alkur'ani, menene ake nufi da hada alkur'ani? Ba gaskiya a nan ne Bahaushe ke cewa gizo ke saka. A wajen magabata kamar yadda Ibn Jarir ya ruwaita daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce mun kasance idan muka haddace ayoyi 10 daga alkur'ani ba ma cewa mun haddace sai mun tsaya mun kyautata fahimtar ma'anoninsu, sannan kuma sai mun tsaya mun kyautata aiki da su. A wajen Allah subhanahu wata'ala hadda ba sakawa a cikin kwakwalwa ba ne kawai, hadda a haddace abu a cikin kwakwalwa a fahimci ma'anar shi, saboda Allah ya ce afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha. Ba za a yi tadabburin alqur'ani ba sai an wuce makamin ta'aqquli, wato sai an wuce makamin fahimta sannan a kai makamin tadabburi na ma'anonin alqur'ani. To wannan shine abin da Allah ya wajabta ma, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, fahal min muddakir, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Abinda ake nema tadabburin ma'anonin alqur'ani, bayan tadabburin ma'anoni aiki da alqur'ani. Ba a cewa mutum ya haddace alqur'ani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya kyautata aiki da abinda alqur'ani ya kunsa.
da haka ɗan uwa wanda muke alfahari da su mahaddatan alƙur'ani mai girma, lallai akwai aiki namiji a gabanmu bayan kammala haddan alƙur'ani. Babu abin da ake alfahari da shi wanda yake shi ne dalilin tsiran magabata, kuma mun tabbatar shi ne hasken da idan muka haskaku da shi dukkan abin da ya shiga mana duhu, in Allah ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai haskaka mana shi. Domin malamai suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci duniya da duk abin da ke cikinta da lahira da sammai da kasai, to ya kawo mana alkur'ani kamar yanda bature yake yin sana'anta abu sai ya haɗo da literature, sai ya haɗo da manual, cewa wannan abin nan da ya yi ga yanda ake mu'amala da wannan abin. Don haka babu abin da zai shiga wa bawa duhu bai sami mafitansa daga cikin alkur'ani ba. A wannan gaban muke jinjina ga mai girma gwamna a irin ayyukan alkhairi da aka ɗauko ana yin su a wannan jiha, wanda shine ainihin abin da musulunci ke nema. A sabanin abin da yawa suka tafi a kai, sun ɗauka gwamnati aikin ta shine ta dinga ɗiban kuɗi tana raba wa mutane, ko ta dinga ɗiban abinci tana raba wa mutane. Wannan ba shine aikin gwamnati na farko ba. Aikin gwamnati na farko ta mai da mutane yadda za su samar wa kansu da hanyar rayuwa, ta sabbaba ta sauƙaƙa wa mutane hanyar rayuwa, wato su zama za su iya tsayuwa da kafansu, su zama za su iya nema wa kansu, za su iya riƙe hannun wasunsu, ta samar wa mutane yanayi wanda za su iya zama abin alfahari a addininsu, abin alfahari ga ƙasansu. Daga cikin wannan samar da yanayi muke ganin cewa ƙari a cikin abubuwan da ake yi, ma'abuta alƙur'anin nan da Zamfara ke alfahari da su ɗan baiwa ne. Duk yaro kamar wannan ɗan yaron da in aka fara raba shekarunmu sai an raba su uku, za a sami nashi da ya zo, amma za a kira shi gwani aka kira shi. To ire-iren su kila ko sau hudu ma, ire-iren su lallai ya kamata a samar da wani tsari da za su zama abin alfaharin duniya, ba jihar Zamfara kadai ba. Nan gaba a samar da kila makaranta ta musamman ta 'yan baiwa, ire-irensu wanda zai zama in suka sami irin wannan haddan alkur'ani kila za su sami wani tsari mai na abin da bature ke ce ma intensive, wani tsari mai tattarawa na ƙaramin lokaci da za su sami karatu mai zurfin da za su iya wucewa zuwa matakai na gaba. Lallai waɗannan ma'abutan alkur'ani na jihar Zamfara abin alfahari ne na al'umma, ko muna ganin cewa alfaharin nan ba zai cika ba sai an samar da wannan tsari. Kuma sannan na ce tsarin da za su zama masu abin alfahari, ba muna nufin kawai dan galiban da an ce ma'abutan alkur'ani abin da ake tunani yadda za su zama kuma nan gaba limamai ko yadda za su zama alƙalai. Lamarin alkur'ani ya wuce haka. Alkur'ani mai girma ya ƙunshi kowane fanni na ilimin rayuwar al'umma, kuma ilimoman nan gwargwadon wanda al'umma ta fi bukata. Idan al'umma abin da ta fi bukata ilimin injiniyarin ne, to a yanzu ilimin injiniyarin shi ya fi komai muhimmanci a cikin wannan al'umma. Mun ga dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya kafiran da aka ribace su a Makka, ya sa sharaɗin da kowa zai fanshi kansa ya karantar da kafiri da aka ribace shi a yaki. Kafiri ba ma fa ahlul kitabi ba, kafiri da aka ribace shi a yaki, amma sharaɗin ya fanshi kansa shine ya karantar da ƴaƴan musulmi daga abin da yake da shi na ilimi. Saboda haka ashe karatun ilimi bai tsaya a karatun ilimin addini ko wanda muke kira ilimin addini kadai ba. Waɗannan alarammomin alfaharinmu ne a cikinsu mu sami likitoci, mu sami injiniyoyi, mu sami masanan mabambantan fannoni wanda za a yi alfahari da su a dukkan faɗin duniya. Wanda ya iya haddace alkur'ani a irin wannan shekaru, to abin da yake nema kadai wanda zai rike hannunsa ya sa a cikin duk abin da ake so zai iya haddasa shi. Ba abin da kuma zai gagare shi sai abin da ba a rike hannunsa
an nunar da shi wannan abin ba. Ba zan tsawaita ba, a lokacin da aka bani kawai dama minti 10 ne, ina zaton kuma na riga na cinye su. Allah subhanahu wataala ya saka wanda suke tsaye akan wannan lamari da alkhairi, shugabanninmu Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, wannan jiha Allah subhanahu wataala ya saukar da zaman lafiya da aminci, Allah subhanahu wataala ya dauke abubuwan da ake fama da su na jarabawa. Kuma ina tuna mana ba wajibin gwamnati ce kadai ta samar da abin da ake neman nan na aminci ba, ya ma fi zama wajibinmu gaba ɗaya a matsayinmu na al'umma. Ina amfani da wannan damar in tuna mana wajibi ne a kowace unguwa, lokaci yayi, a kowace unguwa da za a samar da majalisun unguwa. Majalisun unguwan nan su kunshi masana, wato dattijai masu ilimi, masu wayewa, jami'ai, wakilan jami'an gwamnati, wakilan jami'an tsaro kila idan ya kai mataki na gari, da wakilan kungiyoyi na matasa da wakilan kungiyoyi na mata. Ya zama kowace unguwa tana da majalisanta domin mu tare abin da yake faruwa. Kada mu jira sai gwamnati ta bamu budget ko ta yi budget ta bamu wani abu sannan zamu wa kanmu abin da ya wajaba a kanmu. Idan dan adam ya kai wannan mustawa, to ya kai mustawa mafi muni na halaka. In ya zama abin da yake maslahar rayuwarsa yana jira sai an bashi wani abu zai yi. Za ka yi addu'a ga jihar ka, amma kana jira sai an baka kuɗi, sannan kai wa kanka addu'a Allah ya baka zaman lafiya. To babu wata mustawa na kaskanci da jahida, wato lalacewa da bawa yake jira ya kai ƙasa da wannan. Wajibinmu ne mu tashi a matsayinmu na unguwanni, kar mu dogara kadai da abin da muke da shi na Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanninmu, sarakunanmu suna iya kokari, amma su kadai ba za su iya duka ba. A tsarin da yake karkashin su, kamar yadda muka sani tun zuwan turawan mulkin mallaka an raunana shi kwarai da gaske. Tsarin da yake har zuwa ga unguwa da yake karkashin wannan tsarin. Don haka kar mu tsaya a waɗannan kadai mu dogara da su, haka kuma kar mu bari ya zama harka ta siyasa, ya zama harka ce ta zamantakewanmu na al'ummanmu da unguwanninmu, a garuruwanmu. Lallai in muka assasa wannan, bal ba in muka assasa wannan, mu a ganinmu, a bitar da muka yi wa rayuwar ƙasarmu, babu abin da zai kawo mana mafita a cikin matsalolin da suka dabaibaye mu kamar komawa zuwa ga samar da irin waɗannan majalisun na dattijan kirki a unguwa domin duba matsalolinsu da nema matsalolin mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Profesa Ibrahim Ahmad Sa'id Makare kenan, idan babban masallacin Juma'a na ƙasa da ke Abuja, aka ji da wannan nasiha da faɗakarwa, da fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Muna roƙon Allah mai jima ɗauka addu'o'in da ya gabatar, Allah ya karba muna, ya dazo lafiya, Allah mai da shi lafiya, ya ba mu ikon aiki da wannan tunatarwa da Profesa ya gabatar da zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba.